kamata yi me ta zama a motar nan da yi ba mu dan shiga ciki in canja kaya in yaso sai mu fito mu je ko mu je filin ball to yanzu ba wannan ba kai transfer din kudin nan na riga na tura miki kudin ba ki ga alert bane har yanzu ban gani ba ka san fa kudin umarni likita dole ne ya koka likita saboda Allah ba a yi masa wayo Allah umarni daga misali askan abin kan da mamaki a ce soyayya ba tana da ciki har na tsawon sati hudu amma ba san ba likita jaba tabbas jaba ne da ke tsaye daga cikin wannan gari shi Ahmad din baya fita da ita bayan Ahmad Jafar wa ke kulawa bayan su ba kowa Jafar ne kawai muke fita shan ice cream na kumfi yawan fita ke da Jafar siyayya ne kawai yake yi ma sai kuma ranan nan da na manta ban ga ya miki ba ya karbi ATM dina ya ce a cire kuɗi sannan kuma da muka koma ya ƙara karba ya je ya cire ni ban san me ya dashi ba da ya dawo kuma sai ya karbi waya na kuma ban san me ya kina nufi a wannan siyayyar da kuka yi duk abin da zai yi Zainab ba za ta taba dawowa gidansa ba Anti na san da Umma tana raye ba za ta bar yayi haka ba Allah sarki Umma Allah ya ji kanta insha Allah komai zai zo karshe Anti cikin yayi na bani kamar ba haka suka bar yayi ba wannan aika can banza ne zato ina aka taba yin irin haka eh bakin san yana da bakarwa duka yadda aka yi auren sai yanzu dai cikin cikice ba za ki je gidan ba ba za ki tare a gidan shi ba akan wani dalili Na wallahi yaudara ta yi, ni wallahi ba zan iya zama da kishiya ba. Kawai abin da zai yi ya ce, kawai mu je ya ɗauko min amaryata. Aha ba. Kar ka damu mana, in na yi aure ai ba shi zai samu rango ba. Kuma ai ka san aure na ba daɗewa zai yi ba. Ka bani kawai. A'a Zara, ni fi tsoro na ɗaya, ki je ki sha madara da kaji, ki mance da ni. Ashe kuwa zan iya mantawa da kai ne. Kai ka san irin son da nake maka kuwa? Kar ka wani damu, ai ni da kai. Kaman tattabara ne wajen alƙawari. Ahmad, rigima ce fa kawai irin ta Zara. Za ka ce mana, amma ni inda kan Hasina ne ba zan taɓa daina faɗar gaskiya ba. Kana cikin zaman-zaman ka Allah ya baka mace ta gari, ka je ka ɗebo mata wannan jajiwa. Sadiq, me zai hana umban maka Hasinan nan ka aure ta? Amma abin da nake so na gaya miki, kuma na gargaɗe ki, kuma na jakunan ki, idan kuka fita da Ahmad, kar ki sake ya ce zai kai ki asibiti idan ya ce kiki kar ki yarda kin ga soyayya tashi zaki yanzu mu tafi asibiti a je a ƙara duba ki domin ni ba na san a tsaya ana min sakaci da wannan ɗan nan amma ma za mu tafi tare da ita ai tare muke zuwa ba sai ka kai mu ban aminta ba balla aminta da magana zuwa asibiti ba Nace ban aminta ba kuma ban lamunta da magana zuwa asibiti ba. Bani